Mata masu juna biyu suna yawan zuwa da korafin cewa haƙorinsu ya ta'azzara musu musamman lokacin da juna biyunsu ya kai wata 7, 8 zuwa 9, wanda a wannan lokacin wasu ma sai su ce su gwara ma a ce haihuwa suka yi da wannan ciwon haƙorin domin bala'in da suke ji suna ganin ya fi na wannan ciwon da za su ji idan za su haihu. To menene dalili? Idan har ka ji akwai ɗaya daga cikin dalilan a ciki to ya kamata ka ɗau mataki, wanda ka ji za ka iya ɗauka, wanda kuma ba ka iya ɗauka to ka gaya ma mai gida ya ɗauki mataki. Abu na farko da ke sawa, yawancin mata idan suna ɗauke da juna biyu ba su damu da su wankin bakinsu ba, ku yi haƙuri, na san ba da ku ba ne, natural ya kuke ji kamar ba ku da buƙatan ku wanke bakinku, wanda yana taimakawa ƙwayan halittun da ke cikin bakin nan naki su yi wasa yadda suke so, har su taɓa wannan kogon da kika ƙi zuwa tun da wuri a duba shi, har su lalata shi, su ƙara lalata shi, su ta'azzara mai. Sannan wannan ƙwayan halittun suna ƙara taimakawa gurin samun matsala na kumburin dasashi, wanda muke ce ma kumburin dasashi da ake samu lokacin da mace tana da juna biyu, wanda wannan ma yana ƙara taimakawa gurin ingiza jini zuwa ga wannan ramin da ke da shi kuma kika ƙi zuwa a yi maganin shi tun da wuri. Abu na biyu, yawan yin amai. Mace mai juna biyu tana yawan yin amai wanda ke ƙara acidic content da ke cikin bakinta. Wannan acidic content ɗin da abu da na ce acid kai ma ka san me illan shi. To yana ƙara taimakawa gurin lalata haƙori da kuma lalata wannan haƙorin da ya riga da tuni ya lalace. To sai ciwon haƙorin ya rika tasowa akai-akai. Don haka anan muna shawartar mace idan har ta yi amai, ba wai ana nufin tana yin amai ba ta brush a daidai lokacin, a kada ta yi. A idan ta minti 10, minti 15 to sai ta yi kurkura bakinta ko kuma ta yi brush ɗinta. Abu na uku, rashin samun sinadaran da suke gina jiki tun kafin a ɗau cikin. Domin yawancin mu mazaje muna da wannan mummunar ɗabi'a, gaskiya ku yi haƙuri, wanda da zarar matar shi ta ɗauki juna biyu to duk wani kulawa da ya kamata ya bata ba zai bata ba. Ɗan abincin nan da zai bada da zai ƙara mata ƙarfin jiki ba zai bata ba. So kuma jikinta ba ita kaɗai ba ce, su biyu ne. Sinadarin da za ta sha da ita kaɗai haka ta haƙura jikinta ya ɗauka, yanzu sinadarin in ta tashi sai an ɗauka an kai ma wancan ɗan nata. Da haka tana da buƙatar duk wani sinadari zai ƙara mata ƙwarin jiki, ko kuma ta ce tana buƙata, ma damar ba zai illata jikinta ba to a ƙoƙari a bata domin a yi maganin irin wannan matsalar na ciwon haƙori saboda ƙarancin sinadaran jiki. Abu na huɗu, bayan da kuka iya haka Allah ya riga ya tsara, hormonal changes, wato canjin sinadaran da suke jikinku, wanda suke ƙara yawa wasu kuma su ƙara ƙaranci. Sinadaran da suke cewa a yi kaza, a yi kar a yi kaza a jiki, to idan mace na juna biyu suna ƙara ingizawa ne, suna ƙara yawa, wanda suke taimakawa gurin sa ciwon nan ya ta'azzara, ya tsanani. Da haka a nan ina ba da shawara, idan har kin san cewa kina da kogon haƙori tun kafin ma juna biyun ya kasance, to ki maza ki ma mai gida magana a kai ki asibiti a kula da wannan kogon haƙorin. Idan cike shi za a yi, a cike shi, in kuma wani abu za a yi mai daban, to tun kafin juna biyun ya nisa ko kuma tun kafin a samu juna biyun a yi ƙoƙari a yi maganin matsalar. Domin idan ta kai wata 7, wata 8, wata 9, mu kanmu kin ba mu dogon aiki. Akwai abubuwa da dama da za a ce za a yi kaza, za a yi kaza can, za a kuce ma kaza da sauransu, da sauran magungunan da za mu ce idan an yi kaza ba za ki sha ba. Allah ya sa mu dace. Na gode sosai. Idan har wannan bidiyon kana ganin ya amfane ka, to ƙoƙari ka tura ma 'yan uwa domin su ma kuma su amfana. Thank you.